Masu sauraro barkanmu da warhaka. Barkanku da kasancewa da amintacciya Hausa TV. A yau ne za mu ɗora da labarin nan na ƙaddarar makaranta kashi na 5. A satin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Malam Nazir ke sanar da Amina cewa gobe zai dawo. Kafin mu ɗora, muna fatan za ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Ku danna mana like da comment da share domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku wannan ƙayataccen labari. Yanzu za mu ci gaba. Bayan na bar Amina a ƙofar gidansu tare da wani alhaji da na gansu tare, na wuce zuwa unguwar Fanshekara gidan wani yayanmu. Dama can zan je ziyara. A gefe guda ina tunanin maganar da Amina ta yi min na cewa auren dole za a yi mata. Ga shi kuma ta ce tana son ganina. Na yi mata alkawarin cewa gobe Asabar zan dawo. Washe gari na shirya na tafi gidan su Amina misalin karfe 5. Ina kofar gidan nasu na aika na ce ta zo. Aka yi rashin sa'a wai ashe bata dawo daga Islamiyya ba. Ina kofar gidan nasu ne sai matar babansu ta leƙo da kanta domin ta ga waye ke sallama. Bayan ta leƙo ta ganni ta ce, Malam kamar na shaida fuskar nan. Ta ƙara da cewa na shaida fuskar nan amma na manta a inda na gane ka. Nan dai na shiru na ce, ai shekarun ne da yawa. Amma ban ba ta amsar waye ne ni ba. Muna tsaye kawai sai Allah ya kawo Amina ta shawo kwana ta ganni tsaye ta ce, Malam ashe dama za ka zo? Nan dai Amina take cewa maman nasu, Mama wannan fa Malam Nazir ne. Ta ce, oh sai yanzu na gano shi. Malam kwana biyu. Ya gida? Kana nan kuwa? Nan dai muka sake sabuwar gaisawa. Ina tsaye, Amina tana gefe na. Nan dai maman nasu ta koma cikin gida. Amina ta tsugunna har ƙasa ta gashe ni, sannan ta ce, Malam na yi zaton ba za ka dawo ba. Na ce da ita, ai alƙawari bai ce haka ba. Kin san an ce kyan alƙawari cikawa, shi yasa na dawo. Ta ce da ni, Malam yanzu dai bari in je na ajiye jakata na fito. Jim kaɗan bayan ta shiga gida, ta fito sanye da wani hijab a jikinta har ƙasa. Nan dai na ce, Amina ya aka kuka canza gida haka, baki gaya min ba. Nan dai ta ce, Malam labarin da yawa, yanzu dai ya za a yi a magance wannan matsalar auren dole da za a yi min. Na shiru can na ce, kawai Amina ki yi haƙuri ki bi umarnin iyayenki, shi ne shawarar da zan iya baki. Ta ce da ni, Malam kenan yanzu za ka iya auren matar da baka so? Na ce da ita, ai ne namiji ne, kin san namiji da wuya a yi masa auren dole. Amina ta ce da ni, Malam to ka ɗauka kai ne macen, yanzu za ka yi da aura maka wanda baka so, kuma ma tsoho? Na ɗan yi shiru na ce, ba zan yadda ba, amma idan ta kama, sai na yi haƙuri, na karɓi ƙaddara. Nan dai Amina ta yi shiru ta ce, Malam kenan kana tunanin na auri wannan mutumin? Malam ina matuƙar fuskantar azabtarwa a gidanmu. Wallahi amma zan gaya maka wani abu Malam, don Allah gobe ka dawo. Muka yi da ita cewa zan dawo. Na tambaye ta to yaushe zan dawo. Amina ta ce da ni, Malam gobe ka dawo. Na ce da ita yayi kusa. Ta ƙara da cewa to jibi fa. Nan ma na ce yayi kusa. Nan dai muka aje cewa bayan kwana 3 zan dawo. Bayan kwana 3 na koma gidan su Amina, aƙalla sai wajen 5:30 na je gidan nasu, saboda a tunanina ba za ta dawo daga Islamiyya da wuri ba. Zuwa na gidan kenan na zauna a ƙofar gida, ina tunanin na aika ne ko na fasa, domin a tunanina Amina ba ta dawo daga Islamiyya ba. Ina cikin wannan tunanin sai na ga Amina ta leƙo da kanta daga cikin gida ta ce, Malam ka zo? Ina zuwa. Ta koma cikin gida, mamaki ya kama ni na ce, to koyo da wuri ta dawo daga Islamiyyar ne?
Bayan ta fito da sallaya ta samun ta ce, Malam zauna, ita kuwa ta ɗan zauna a gefe. Tun kafin ta gaishe ni nake ce mata, ko biki je islamiyyar ba ne? Ta ce da ni, Malam na je, amma kawai ne na nemi izinin ne in dawo da wuri, domin na san za ka zo. Nan dai bayan ta gaishe ni nace da ita, wai dama kina sa gele? Ta yi ‘yar dariya haɗe da rufe ido, ta ce, Malam, ina sawa amma ba kullum ba. Nan dai na yi mata tambayoyi dangane da rashin haɗuwarmu. Tana ban amsa daga ƙarshe ta ce, Malam mu bar wannan magana. Ta ce, Malam ranar na ce maka akwai matsala. Na ce, wace matsalar ce haka? Ta ce da ni, Malam abu biyu ne suke damuna. Ta ce da ni, Malam kaga na farko akwai wannan auren dole za a yi min, wannan tsohon da za a aura min malam. Malam da ma saurayi ne ai da sai na haƙura. Sannan abu na biyu, gashi har ta kai matar babanmu tana cewa wai ba za ta yadda a ƙi yin wannan auren ba. Ita lallai sai na auri wannan dattijan. Malam ta ce wai in dai har ban aure shi ba sai dai na koma sai da abinci a bakin titi. Kamar zaɓi kenan fa ta bani. Ta ƙara da cewa abin takaicin inda ka san kamar ta shanye babanmu. Duk abin da ta ce masa yadda yake yi wallahi. Tunda kaga daman ba mazaunin gida ba ne, sai ya yi wata biyu baya nan. Yanzu har ta kai na fara tunanin ko abincin zan fara saidawa ne. Shi kuma babbar matsalar na ji an ce sai da abinci a bakin hanya yana janyo mutanen banza su fara yi maka kalaman banza. Kawai sai ta yi ƙasa da kanta ta kama kuka, ta ce da ni, wallahi malam da wannan rayuwar garar ma na mutu. Malam na kasa samun irin farin ciki da mutane suke samu. Yanzu malam da mahaifiyata tana nan dare, da ba za a yi min haka ba. Yanzu kamar ni wai a ce in fara sai da abinci a bakin hanya. Kanta yana ƙasa, ta ce, babanmu da kansa ya sai min waya ƙarama, amma ta ƙwace min. Malam yanzu kwata-kwata ba ni da waya. Ta ɗan yi ƙasa da kai, ta ce, Malam dan Allah ina roƙonka wata alfarma. Ka taimaka ka shiga rayuwata. Na yi shiru na rasa me zan ce. Can dai na ce, to ai na shiga, tunda har na zo inda kike. Ta ce, Malam ba wannan nake nufi ba. Na ce da ita, to me kike nufi? Ta yi shiru ta ɗan ɗago da kai, ta ce da ni, Malam kenan yanzu ba za ka iya taimako na a wannan yanayin ba? Na ce da ita, wane irin taimako kike so ne miki? Ta yi ƙasa da kai, ta ce, Malam Nazir, dan Allah ka ce kana so na. Na yi shiru, shirin da na yi ya sa ta ɗago da kai, ta ɗan sa mayafi ta rufe fuska da idanunta. Take ce min, Malam, na san ba za ka amince ba. Ni na ma rasa me zan ce bata, amma nai ta maza na ce, Amina wallahi na daɗe ina son ki. Ni ma na rasa me zan ce mata, amma nai ta maza na ce, ai Amina na daɗe ina son ki, kuma yanzu ma ina son ki. Kawai abin da zan faɗa miki shine magana ta gaskiya ina da wacce nake so na aura a halin yanzu. Ban ƙarasa magana ta ba, Amina ta miƙe tsaye ta dafa ƙirjinta ta ce wayyo Allah na. Kawai ta sake sakin wani sabon hawayen. Ku kasance da mu a sati mai zuwa domin jin ci gaban wannan labarin na ƙaddarar makaranta. Ku dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.